Wannan magani ne ingantacce wanda yake warkar da ciwon sanyi nan da nan. Ku garzaya ku neme shi don ya fito a kowace kasuwa ta duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ga mu da bayani dangane da wannan shahararren magani naku mai farin jini ko in ce mai matuƙar amfani ga al'umma, wato Yoruba Love Infection Cure, wanda muka yi shi for men and women, ma'ana mace da namiji kowa yana iya amfani da shi. Wannan magani yana da matuƙar amfani musamman a daidai wannan lokaci da ciwon sanyi yake addaba al'umma. Wannan magani mace mai ciki ita ma tana iya shan sa, domin kuwa an yi shi ne daga sayoyi da itatuwa waɗanda ba sa cutar da jiki ko kaɗan. Don haka mace mai ciki ma tana iya shan sa, haka zalika yara ƙanana ma suna iya amfani da shi. Mutane da yawa suna tambayar shin yaya ake amfani da wannan magani, ko kuma ma wasu su ce wai yaya ma yake tukunna maganin. To ga dai yanda maganin yake. Magani ne wanda yake gari ne, gashi kamar yadda kuke ganin shi haka. Ana amfani da shi ta hanyar ɗiban cokali ɗaya, babban cokali kenan na cin abinci, sai a zuba shi a cikin tsaftatacciyar tukunya, sai a tafasa shi da ruwa lita 2, sai a tace diddigan maganin. Wannan ruwan magani shine za a yi amfani da shi. Babba mace ko namiji za su sha ƙaramin kofi na ruwan maganin su 3 a rana, safe da rana da daddare. Idan yaro karami ne zai sha, daga shekara 8 abin da ya kasa zai sha rabin kofi karami na wannan magani ne da zarar ka fara shan sa cikin kwana ɗaya ma zaka fuskanci cewa ka fara fitsarar da sanyin da yake jikinka. Ciwon sanyi babbar illa ce ga al'umma, don haka yan uwa ina kira a gare ku nemi wannan magani. Sannan kuma a cikin dai kwalin wannan magani mun yi kokarin saka gift na sabulu na tsarki, domin mata masu matsalar kaikayi ko kuraje ko dadewar gaba ko fitar farin ruwa. Don haka yan uwa, wannan shine bayani dangane da wannan shahararren magani naku na Yoruba Love Infection Cure. Sai a kiyaye domin gudun fadawa hannun masu sai da jabu. Nagode. Wannan magani ne ingantacce